Assalamu alaikum. Malam, mutumin da har ya koma ga Allah bai san alwala ba, bai san yadda ake sallah ba, yaya rayuwarsa take ta har abada? Daga Muhammadu Shafi'u Galadima Jidi. Wannan babban hatsari ne mutum ya mutu baya sallah ko baya sallah daidai. Domin wata rana Abdullahi dan Mas'udi ya ga wani mutum yana ruku'u ba daidai ba. Sai ce masa, haka kake ruku'u? Ice aini tun da nake sallah haka nake ruku'u. Yace to baka taɓa yin sallah ko raka'a ɗaya ba, in dai haka kake yi. Kuma yace da ka mutu a haka ba a gyara maka ba, da ba za ka mutu akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan baka sallah. Saboda haka in mutum baya sallah daidai yana da hatsari. Kamar da wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin masallaci sai wani ya shigo, ya je ya sallah, annabi yana kallon sa, ya gama sallah izo yawa annabi sallama. Sai manzo Allah ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Ije ya sake wata ya dawo, annabi ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Wato ba wai gyara sallah ba bata mayi bane. Ya koma ya dawo, annabi ce koma kai sallah ba kai sallah ba. Sai a ƙarshe ce ya Rasulullah ban iya wata sallah ba in ba wannan ba. Sai manzo Allah ya koya masa yadda ake sallah. To kaga cayi koma kai sallah, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Kuma yana na a cikin qawaidi yace duk mutumin da ya shiga sallah yana sallah aka tambaye shi ta hanyar yaya ka koyi sallan nan, sai ce ina sallah ne kamar yadda na ga mutane suna sallah, yace to fa salatuhu batilatu. Sai wani malami ce illa iza akhadha wasfaha an alimin, sai dai in gaban malami ya je ya koya masa yadda ake koye a gaban malami, yace masa tayi, wato ba taqalidi yake ba, ya samu hujja na cewa yayi a gaban malami ya ce tayi, ko ya sa littafi an koya masa. Kuma hatsarin rashin kula da sallah ko rashin yinta ko rashin ingancinta shine farkon abin da za a fara yi wa mutum tambaya akai in ya shiga wuta, ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Me ya kawo ku cikin wuta saqar? Sai su ce ba ma sallah. Kuma Allah ya ce fawailul lil musallin, masu yin sallar ba sa kula da ita, bone ya tabbata a kansu. Saboda haka duk mutumin da ya mutu baya yin sallah, bai iya sallah ba, bai koyi yadda zai sallah ba, ko yana yin ta ba daidai ba, to gaskiya yana cikin hatsari babba. Ba za mu iya shiga tsakaninsa da Allah ba, amma abin yana da ban tsoro kwarai da gaske. Wannan kuma malam na cewa menene hukuncin yin aiki a ƙarƙashin Yahudawa? Daga Yusuf Ibrahim yar ganji, ƙaramar hukumar Kiru. To aiki ƙarƙashin Yahudawa ya kasu kashi biyu. Akwai aiki na al'ada, akwai kuma aiki na ibada. Aiki na al'ada ba a hana kai aiki ƙarƙashin kowa ba ma na al'ada, kamar kai kafinta ne kuma kake aiki a wani kamfani na Yahuda kake kafinta, ko kamfani ne na sarrafa mai ko na gyaran motoci. Mafi yawa ma manyan kamfaninnukan duniya din duk da ake mana kayayyakin nan da muke amfani da su na Yahudawan ne. Saboda haka ba laifi abin da yake al'ada, tunda musulunci bai hana mu'amala ta al'ada tsakaninmu da Yahuda da Nasara ba. Su siya mu siya, su siyar mu siyar, su kera mu siya mu kera su siya. Wannan babu laifi mutum ya aiki karkashin kamfanin Yahudawa matukar abin al'ada ya shafa. Bangare na biyu abin da ya shafi addini da ibada. Duk abin da ya shafi zai taimaka wa addinin Yahudawan ko zai taimaka wa aƙidar Yahudawan, kuma kake aiki wajen tabbatar da aƙidar Yahudawan nan ko kuma manufar Yahudawan nan ko Yahudancin, to anan shine mutum ya shiga cikin bala'i, domin ya zama ba Yahudi. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Wanda ya jibince su, yake kaunar su, yake son su, yake ba su goyon baya, yake daure musu gindi, yake tallan aƙidar su da manufar su, yake musu aikin da za su cimma aƙidarsu ta ruguza addini da ruguza al'umma da ruguza tarbiyya da taɓarɓara al'umma da lalata rayuwar jama'a, kuma ya sani, to wannan shine yake cikin hatsari. Kuma ranar alkiyama da Yahudawan zai tashi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum yana tare da waɗanda yake ƙauna ranar alkiyama. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Wanda ya kamanceceniya da wasu mutane a aƙidarsu ko a ibadarsu ko a rayuwarsu ko yake tare da su, to wannan yana tare da su duniya da lahira. Malam, nakan ji liman ya yi shiru a lokacin da ya gama karatu a raka'a ta biyu a sallar asuba. Me ya kamata shi kuma mai bin sallah ya yi a lokacin? Daga Musbahu Ɗanbatta. Wannan shiru ana yin sa ne domin karanta alkunuti.
saboda wasu hadisai da suka zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kunuti a sallar asuba da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba sakamakon wasu masu wa'azi da ya tura mutum 70 duk aka kashe su, da aka yi wata guda yana yin alkunuti yana la'antar waɗannan mutane da suka kashe sahabban annabi da suka je wa'azi. Saboda haka kowane sahabi ya rawaito mana abin da ya gani, wani a asuba kaɗai ya gani ya rawaito ta asuba, wani a zahar kaɗai ya gani, wani la'asar ya gani, wani asuba, wani duk ya ga 5 ɗin, da haka ya rawaito mana duk ne a salloli 5 ɗin. Wani kuma lokacin da ya zo dalilin yin ya kau ba a yi sai ya ce ba a yi, da haka aka samu saɓani. Wasu suka ce ba a alkunuti sai wani abu ya taso, shi ake kira qulutun nawazil, sai wani abu ya taso kamar muna jin wani bala'i zai faɗo wa musulmi to sai mu ta alkunuti Allah ya tsare, ko wasu musulmi muke so Allah ya taimaka muna ta addu'a muna alkunuti Allah ya taimake su. Wannan shi ake kira kunuti na wani dalili in ya taso. To wasu kuma suka ce a kunutin gaba ɗaya ma an daina, saboda haka ko wani abin ya taso din ba za a yi kunutun ba sai dai kawai a yi shi a sallan wutiri kadai. Duk wutiri mutum ya yi akwai addu'a da ta zo ta musamman, Allahumma hadini fi man hadaita wa tawallani fi man tawallaita, zuwa ƙarshe mu dinga karantawa bayan alkunuti wato na wutiri, shi ake kira kunuti na wutiri. Wasu kuma suka ce a'a na sallar asuban nan yana nan za a ci gaba da yi kamar yadda muke yi a mazhaban mu ta Malik, duk da yake a cikin muwatta shi kansa Imam Malik ya ce wannan ba sanannen abu bane wanda ake yin sa a zamanin magabata. Kamar yadda wani ya tambayi mahaifinsa game da alkunuti a sallar asuba, ya ce wannan abu ne fararre. To amma duk da haka ba laifi, kamar yadda aka tambayi wani babban malami Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wani ya ce ina bin liman sallah